Assalamu alaikum guys, so faka yanzu an fara claiming Notcoin. So ga yana za ku yi claiming, za ku taba inda ka sa check result din nan. Okay? Mutum ya kalla be careful kakka je ka tura Notcoin din ka wani za ka taba claiming. Sai ka taba next. Za ku taba next, sa next. Then next. So kun gani nan wurin receiving ne redeem your voucher. Wanda suke da voucher nan za su taba su yi converting voucher din su zuwa Notcoin. Okay, so wanda ba su da za ku taba nan gurin. Nan za ku sa deposit before the listing withdrawal. So kun gani yanzu za mu yi deposit din shi, so za mu taba abun nan. Idan wallet ɗinka a Telegram ne za ka taba wannan na ƙasan. Idan kuma kana da exchange ne irin Bybit da na muku bayani za ka taba shi. So sai mu continue. So za mu taba wani za mu yi amfani da shi withdrawal fees 1.5% ne, so 1.5% na abin da kake da shi, so za mu taba Bybit. So sai mu yi send. So do you have Bybit account? Muna da shi, so za mu taba yes. In baka da shi na yi video ka duba abun nan dina, za ka ga hoton, za ka duba YouTube channel dina ka je ka kalla completely yanda ake buɗe Bybit da yanda ake verify din shi. So nan gurin kaga an sa deposit address, an sa memo. So nan gurin you guys you should be careful saboda ana samun matsala, nan gurin ake samun matsala. So bari nuna muku, za ka shiga cikin Bybit ɗinka. Idan OKX ne shi ma dai duk normal ne haka za ka shiga. Ka shiga Bybit ɗinka za ka zo gurin asset, okay? Gurin asset za ka zo gurin da aka sa deposit din nan. Za ka selecting deposit crypto din nan. A ne za ka yi searching Notcoin, za ka yi searching Not kawai ma is okay. Even Not ga shi za ku ga Not ya hito kawai sai ka yi clicking din shi. So sai ku taɓa gurin Notcoin din nan ya. So kun gani ko za ka zo nan ka yi clicking nan gurin, za ku yi clicking din wannan sai ku yi copy din shi. Kun gan shi ko sai ku zo nan gurin sai ku sa deposit, gurin deposit address nan za ku sa sai ku saka shi. Nan memo, idan ka je baka sa wannan memo din ba, ko da ma ka tura baraka coins ɗinka ba zai shiga ba, kai asaran coins ɗinka. Tag din nan shine memo, so za ka yi clicking din shi. Kun gani ko na yi copy din shi ko, sannan sai ka dawo sai ka sa shi nan gurin memo din nan, sai ka yi keep going. Kun gani ko gashi nan ga memo dina, so kawai zan yi look good, confirm withdrawal. Kun gani ko sai yin confirm. Nice done. Your Notcoin will be deposited to your account at the time of abun nan ne listing. Za a mun deposit din Notcoin ina ana yin listing din shi su. Zan muku bidiyo yanda za ku saida shi confirm saboda kun san ai launching sabon coins yana dumping sosai su. Ku yi idan ka san baka yi following ba ka yi following, amma dan Allah kada ku manta ku yi ma abokan ku share saboda su ma su amfana. And then to yanzu dai ina sauri ne, ina bisa hanya dai zan sake wani bidiyo, but amma ku share please. Nagode.